daina kuka ƙaunata baki bani maɗaci ba, ta ya za a in ɗauka in baki ni ɗan takanan man. Kuka bana so in ga kina yi, zuciyata tana mini ciwo ni ɗan takanan man. Yaba kyauta na sani kyawun shi tukuici na, kuka ki daina alƙawali na mu shina nan. Baki sauya rayuwa take ba ƙaunata, ta ya za a in sauya ta wani ɗan takanan man. Kya so ne ba wai dan daɗin muryata ba, kya so ne ba wai dan abin da nake yi ba, kya so ne kuma ni ba mai kuɗi ba ne, nema nake yi. Amma ban sare ba, ban fidda rai Allah za shi bani ba, mai nema yana tare da samu, samu kuma shine farin cikin mai nema. Tafiya za mu je a hankali ƙaunata, akala na baki ƙaunata, jani mu je. Ba wai za ni ƙiya ba ni ɗan takanan man, na san da kina so na. Gaskiya ne ka so a so ka shine soyayya. Baki mini son maso wani ba, ni ma bai miki son maso wani ba ƙaunata, iya wuya ne na barki lafiya, ki sha zaman ki lafiya. Daina kuka ina nan tare da ki.